Ƙara ma lafiya. Ƙara nisan kwana. Sarkin fada. Ya yau me ke tafa da kai ne haka? Sarkin ka zaburi. Ai wadan damunar ta bana dan bana tunanin a wannan ƙauyen akwai wanda ya asara. Gaskiya ne. Bana ta yi albarka. Wannan haka yake sarkin fada ƙara ma lafiya. Da nisan kwana ai nake gaya ma zan kashi daɗe. Ina gonan nan ta wata bayan fari. Ka san duk shekara asara nake. Amma wannan karan ranka ya daɗe. Ai kai sai da na riba riba ta na ƙara ribanya ta ya kai sau 50. Ranka ya daɗe. Sarkin fada. Na ji daɗin bayanin nan da kai mun. Ƙara lafiya. Ai nake ga muku sarkin ziga zigin fada rabo na da in ga damuna mai albarka. Tun zamanin da ina ɗauko da ni da wani aboki na a gurin sa na koyi yare sama da 100. Amma sarkin fada. Ƙara lafiya. Wai can daga wasu mata kamar baki ne na san da a garin da namu ne babu girma gaskiya ban su a taro su a kira musu a kawo su nan An gama ran kai daɗe an gama ran kai daɗe. Yara kin ku juya na za ki je mai martaba ke kira juya ko kai ga ɗanyen aiki. an tara su Mai martaba ga sun ai dole ne babban giwa ƙara ma lafiya ƙara lafiya da nisan kwana. a tambayin mun su me suka zo yi nan cikin yan mata mai martaba na magana daga ina haka. Mu baƙi ne mun zo NYC ne muna koyarwa a nan makarantar gaida. Martaba wai 116 suka zo. sarkin munafikin zaga zagin fada me me ma maka ce 116 a tambayin mun me 116 mata me 116 din In mutum ya gama karatu haka ana turo shi da ya koyar da ɗalibai dan shi ma ya ƙara samun gogewa. A gane martaba irin masu ba yaran mu horo inda aka kawo na kwanakin nan da suka tafi irin su ne. Ƙara ma lafiya. kun san rabona da irin wannan yaran tun zamani ina tare da abokina kafin mu yare ina jin yare ka wannan haka yake a yanzu haka ina juya muku ni ma ku na koma 116 din nan wannan haka yake ƙara ma lafiya kawai dama jarraba ku ne kawai ba kuna ganewa ku da kuke zama tare da ni ko kuma ku ganewa ƙara ma lafiya wannan haka yake kai da bisa kasa wannan haka yake amma a dan tambayar musu suna jin yarurruka saboda kan juya su rikirkisu wannan haka yake yawa kusan yan mata mai martaba yana magana wai shin yaran nan kuke ji ko kuma kuna jin su gaba ɗayan malik martaba wai ana gama waccan ta can gefen ita in ta juya ma kamar abin da take an zo gurin na iya kai ai da gani ka san mun dace bayan ƙara gana daidai ruwa daidai tsaki bayan ƙara gana kalar zaren kalar yadi wannan haka yake sai ka san dama da ke akwai ni malamin wani lecturer da ya ce idan ka aure jirgejiyar mace wannan haka yake kakan yi tsawon kwana hadda nisa kuwa na gode ƙara maka kwana ai ne martaba ina ganin lafiya tun da kai ne martaba ka aura uku ne da kai samu kuɗi ce ba ka da kunya kaje kallo aka ce gamu wannan magana ina gama magana tana ce kana wannan magana afuwa girman kai bayan sa akwai ka da garin da Allah tsina ayi hakuri kai na bi sauya a ga ya mace malam da ni ta dace tabbas da kai ta da gani habbunin lantsan da kai ta kurban da ni ta dace ga mata mai martaba ya ce tashi ce ko an iya balantana dole Diko rafin ka biya kanga. Ta ce ita kuma duk namijin da ya aure ta yana mutuwa da wuri. Ranka shi daɗe wai ta ce fa ta zo da babban azal gaskiya. Faɗi na ji. Idan fa aka yi auren nan duk wanda ya aure ta fa ita ta ce mutuwa yake. Sarkin diga rigin bada in ba ka wanta an titin da ma kai nake gyara hanya. Ya ranka ya daɗe ai ka gyara hanya. Kalan yadin da kai ta dace. Ka san mata na uku.
a kai ta 4 a ƙara. Ai baka taɓa yi ba shi sa nake na ba yake gyarawa. Dawa kare ka gyara hanya. A ba zan ba. Dawa kare ka gyara hanya. A me martaba. Wallahi sai kai. A da Allah. Ko ba ka so wallahi sai kai. Wallahi sai kai. Kai ne.